hadari sa gaban ka inda kake so ba mai tare ma hanya yana zuwa yayi kusa kudi mai fasaha nuru zamani shati kudi mijin mai daki duna mai kama da mutane mai tada ta aljanu sarkin gidan da ba a muzanta shi ko garin da ba a da Hausa dillalin duniya kana sasana ya hizbillahi ya zaki mai ismul azamu ya dodo mai rauhanai ya tsakar dare hada tahiya uban umbazi zaki mai sa mata himbama zaki ko saboda haka akwai injiniyan mutane bena nan yana nazarin irin wa'annan fasahohin na Mamman Shata wanda daga cikin tattaunawa da muka yi shi yana ganin Shata ne ya leko irin wa'annan abubuwan na ci gaba na zamani tun kafin su zo sannan kuma akwai irin wa'annan misalan suna da yawa suna insha Allah za mu samu lokacin da za mu magana a kansu baya ga su akwai ma'aikata wa'anda Shata ya yi mawaƙa wa'anda har yanzu idan kana jin waƙar sai ka ji wato da wahala ka samu wata waƙa wadda aka yi bayan an yi su ko kuma aka yi gaba zuwa tafi ta ɗaya daga cikinsu akwai Garba sarkin malamai abokai da zarike malamai na son waƙa nan wanda yi cewa yara kowa amsha kudin almajirai bai barin kudin attajiri Shata ke yana cewa an raka shi ga sarkin malamai ya gwada masu ba su yi ci dan ku yana da jahilci aka ba haka ce wadda idan kana sauraron ta Shata lokacin nan ban tsammanin akwai wani lokacin da ya wuce wannan lokacin fasaha a rayuwar shi lokacin idan ya ga dama yana cikin waƙar sai ya maida ta wani abu daban malan garba abubakar na audu da ku zaka ji ana abokai da zarikin malamai kuma yana juyawa za ka ji yan amshin shi sun bi sabon salon da yake so waka ce wadda da wahala ka ji ta baka baka sha'awa ba sha Allahu ita ma za mu samu lokaci mu duba irin waɗannan waƙoƙin nan gaba kana nan baya ga su akwai mata da yawa irin su Alhaji ya kawo matar da ke gidan Nuhu ya shi mata murgayi bebejin kasar ce da shi mai dalele uwar gidan Nuhu ya shi ce na gode Hajiya ya kawo lokacin da ta irin ya zo kan zai fitar da wato duk abin da muke za mu bari domin mu je mu saurari abin da zai faɗi wata rana wani zuwa da ina jin ya zo maka yi dace yana cikin wata irin sai waka ilo baka ne kyan mota wa ilo baka ne kyan mota waka ce mai kyau sannan kuma baya ga sosai makarkakin waɗansu waƙoƙi sannu al'ummarwa na tela waka ce mai kyau wani wanda ke takamar shi maɗinki ne kamar su Ali aka zo za a yi ɗinki zai ce ya tsane ka ciwo saboda ya san idan aka mashi da al'ummarwa da kunya zai ji so irin waɗannan waƙoƙin suna nan wanda lokacin da aka yi su yana kulewa sai makarshe ta kuma ya na waɗansu wurare Zazzau Kano musamman ina ganin idan akwai wa'anda suka sha waƙar Shata a rayuwar shi to kana masu da musamman san Kano Ado san Kano dan Abdu tana son wannan waƙa Alhaji Ado mai Kano haddaji ya ce domin jigar Kano daji Allahu wanda ya yi ta mai Kano ya baiwa sannan sai muka ji waƙoƙi musu Garban Bici irin nasu Baffa Garko Alhaji ya gaida Baffa Garko waka ce ya ce yaro ne mai farar dubara ya ce idan aka yi albashi sai ya kasa uku daidai wa daida ya ɗau kashi ɗaya ya kai garinsu ya ɗau kashi ɗaya
ya kai shi banki ya ɗau kashe ɗaya ya zo mu ba da kai ba fa'am kai fara dubara ya take sannan sai muka jin wata waka wadda ta fara matsowa wajen irin mutanenmu irin ta su Abu Darma. Garba Habu Darma gaishe ka, waka ce wadda ta yi tasiri kwarai shata duk ƙasashen Hausa babu inda bai zagaya da Abu Darma ba. Kai wata rana ina cikin birni na ishayen birni zaune cikin inuwa sai ko Habu ya wuce cikin mota na je yan birni suna ta mamaki kai wanga yaro ya cika ganganci ba ganganci ba ne wurin Garba wannan halayen rabe ne gida aika ya take. To kuma a lokacin nan su Abu Darma mu mun san su muna samari, iyayensu su ne masu arziki, su ke da mota hawa. A lokacin nan kana iya kirga mutumin da ke da mota a garin Katsina, kana iya kirga su da hannunka. Abu Darma na cikin su, kuma irin su Abu Darma irin su dan lagai-lagai nan da ya mawaka su wani Saminu Romo idan suka sheko da gu da mota sai kai tsammanin ba su dawowa. So duk maganar da yake yi game da irin hutsun tuki da suke to duk gaskiya ne, duk zama bai su. Sannan kuma sai wani mutumin da ya sa'ar Shata daga cikin mutane na baya-bayan nan waɗanda suke kusan tsarikin su Abu Darma. Amado Faskare ya faskara wajen ilimin gana ya zamani, wakaci mai kyau. Kaya rana cikin makaranta kowanne ya tsaya yayi ilmi ya daure ya dau halin Amadu ke. Shi mutumin Shata ne ko mutumin ne yana zuwa gidana mu zauna mu yi hira mu wuni cir mun kuma tattauna da shi da tsawo kan abin da ya gama shi da Shata. Dukkan su abokan su Baba Garko ne ta suka yi aiki a nan Funtuwa, ina jin ko a Farmers Supply ne dunnan suka yi aiki kuma dunnan Shata ya san su. Sannan baya ga shi Shata sai muka je Abulla baya ga Gurji a cikin garin Kano ya yi ma mutane da yawa wanda sai dai a hankali don sai mu shekara 10 ana wannan program ana wannan shirin ba a gaba shi. Irin su Walin Kano na yau mahaifar shi ɗan gata, sannan irin su Mai Tama, sannan da waƙoƙi irin su na Liman ‘yan Liman a rana tona Liman da Liman kai Shata ina ji gazara ma. Yanzu da ni ne